idan na kama wuridinta sai in ji damuwar ta tafi kawai. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya kira ta maganin damuwa. Annabi yana yawan yin ta. Da kuma la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Wannan sako ne daga mita 3.1 Arewa Radio. Ga sako daga hukumar gudanarwa ta Arewa Radio. Cool FM, Wazobia FM da Arewa Radio mallakin hukuma ɗaya ne. Don haka Arewa Radio ba ta da wata nasaba ta mallaka da duk wata kafar yada labarai ta rediyo ko talabijin da sunanta yake kama da na Arewa Radio kamar yadda wasu suke zato. Mita 93.1 a zangon FM. Yancin ku ne abubuwan da ke afkuwa a duniya. Arewa Radio. Arewa Radio. A ba ku tabbacin samun wannan yanci. Kai dai kasance da mita 93.1 Arewa Radio. Arewa. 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 Arewa Radio. Mita 93.1 a zangon FM. Mita 93.1 zangon FM. Arewa Radio, faɗi ra'ayinka. Karfe 6, agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Labaran barka da asuba. To a cikin labarin za a ji cewa wani tsagi ya balle daga kungiyar Afenifere ta Yarabawa inda ya amince da dan takarar jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso. Rikici na jam'iyyar PDP ko ya kara kamari yayin da gwamnonin G5 suka sake kafa wata kungiya. Wata kungiya mai zaman kanta ta dage cewa dole ne sai an hukunta korarren shugaban hukumar NYSC domin ya fuskanci hukuncin da ya kamata. A kasashen ƙetare babban zaben kasar Malaysia da bai kammala ba ya samar da majalisar dokokin kasar ta farko da bata da rinjaye. To mai sauraro assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin koshin lafiya. Wannan rana ta Litinin wadda take zama 27 ga watan Rabi'u Thani shekara 1444 bayan hijira ta fayyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, daidai da 21 ga watan Nuwamba na shekarar 2022 miladiya. Sai ta zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki Binta Abdullahi Fulani. Dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar NNPP sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya gana da shugabannin sabuwar kungiyar 'yan kabilar Rabawa ta Afenifere domin neman goyon baya gabanin babban zaɓe na shekarar 2023. Da yake jawabi a wajen ganawar, Kwankwaso ya alƙawarin gudanar da mulki na bai ɗaya wanda zai taɓa kowane ɓangare na ƙasar nan. Tsohon gwamnan jihar Kano ya yi alƙawarin cewa jam'iyyarsa za ta ceto Najeriya daga dukkanin ƙalubale da kuma ɗora ta akan tarbar ci gaba. Tun da farko, babban jami'in sabuwar Afenifere Ajibade Adeyeye ya ce ƙungiyar tasu ta zaɓi zama da ɗan takarar jam'iyyar NNPP ne saboda irin nasarorin da Kwankwaso ya samu. To su kuwa gwamnoni guda biyar na jam'iyyar PDP ya samu na jihar Rivers da Samuel Otom na jihar Benue da su yi makin dai na jihar Oyo har ma da Ifeanyi Gwanyi na jihar Enugu da Keze Peazu na jihar Abia a ranar Lahadi sun kafa wata kungiya ta masu nagarta da ake kira Integrity. Gwamnonin da waɗansu jigajigan jam'iyyar da suka fusata a halin yanzu suna wani muhimmin taro a can jihar Lagos da yake yi wa manema labarai jawabi gabanin shiga wani zama na sirri. Makin da ya bayyana cewa kungiyar tana tabbatar da kasancewarta a kan gwagwarmai da take don samun ci gaba a cikin jam'iyyar ta PDP. Gwamnonin na G5 dai da wuke ke jagoranta sun yi ta kokawa tare kuma da neman murabus ɗin shugaban jam'iyyar na ƙasa Yace Ayu jim kaɗan bayan da aka lashe tikitin takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar wanda wani ɗan arewa wato Alhaji Atiku Abubakar ya samu nasara. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ce ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Asuba Ahmed Tinubu ya riga ya samu nasara a jihar Kano. Ganduje ya
bayyana cewa Asiwaju da abokin takararsa Kashim Shettima za su iya samun tabbacin samun nasara a jihar Kano a zaɓe mai zuwa. Gwamna Ganduje ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi ga magoya bayansa da suka yi dafifi a manyan titunan Kano domin yin tattaki kan mallakar katin zaɓe na mutum miliyan 1 domin nuna goyon bayan su ga ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC. Gwamnan ya ce jam'iyyar APC a Kano tana da ƙarfi da haɗin kai ba tare da wani rikici a cikin ta ba, wanda hakan ya sa jam'iyyar ta samu damar yin nasara a zaɓuka daban-daban. sai shi ko mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Mai Osunbajo ya bar Najeriya domin ziyara aiki ta kwana 3 a ƙasar Canada. mai magana da yawun sa Lawulu a Kande a cikin wata sanarwa da ya fita a ƙarshen mako ya ce wannan ita ce ziyara da manyan jami'an gwamnati ta farko a wani shugaba a Najeriya zai kai ƙasar ta Canada tun shekara ta 2000 lokacin da shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya kai ziyara ƙasar. ana sa ran dai mataimakin shugaban kasar zai gana da mataimakiyar firaministan kasar ta Canada da waɗansu manyan 'yan majalisar dokokin kasar a birnin Ottawa a yau. Daga bisani kuma zai gabatar da makala a jami'ar Queen a ranar Laraba. Sanarwar ta bayyana cewa mataimakin shugaban kasar na Najeriya zai kuma gana da shugabanni da 'yan Najeriya da wakilan 'yan kasuwa da masu zuba jari a can kasar ta Canada. Ana kuma sa ran zai dawo gida birnin tarayya Abuja a cikin mako mai zuwa. Wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun yi garkuwa da wani malamin addinin Islama Alfa Sofiyu a Mulke tare da 'ya'yansa maza biyu a Okolowo da ke kan wajen garin Ilorin babban birnin jihar Kwara a ƙarshen mako. An kai wa mutanen uku hari ne a gidansu da ke Okolowo a kan titin Ilorin Jibba bayan waɗanda ake zargi masu garkuwa da mutane ne suka balle tagar gidan. Rahotanni na bayyana cewa masu garkuwa da mutanen sun buƙaci a biya su kuɗin fansa naira miliyan 100. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kwara SP Okansami Ajayi ya tabbatar da faruwar harin inda ya ce an kama wasu mutane biyu da ake zargi da hannu a al'amarin. A nan kuwa gidaje guda 5 ne suka kone yayin da shaguna guda 4 da motoci guda 2 da babur guda 1 su ma suka kone bayan da wata tanka ta kama da wuta akan hanyar Benin zuwa Akure a garin Sobe da ke can jihar Edo. Motar da ya dauke da gas ta fito ne daga birnin Benin yadda ta nufi arewacin kasar nan ta kuma kaucewa hanya ne, hakan yasa ta faɗi ta zubar da abin da ke cikinta sannan kuma ta kama da wuta. Kwamishinan 'yan sanda a jihar ta Edo Muhammad Dankwara wanda ya tabbatar da faruwar hatsarin ya bayyana cewa ba a samu asarar rai ba sanadiyar al'amarin. A nan kuma manyan ma'aikatan mai da iskar gas ta kasafen gasan ta yi barazanar daukar wani sabon mataki sakamakon yadda aka sallame waɗansu mambobinta daga bakin aiki a wani kamfanin mai na Fedos Nigeria Limited. Ƙungiyar ta bayyana cewa kamfanin na mai ya saba wa dokoki na kwadago na ƙasa ta hanyar sallamar waɗansu ma'aikata da suka kasance mambobin ƙungiyar ta gasan guda 4 ba bisa ka'ida ba. A lokacin da yake jawabi mataimaki sakatare na Pengasan Reshen Fatakwal ya mai suna Tomonu Dapu ya bayyana manema labarai a ranar Lahadi cewa za su gudanar da wani shiri na musamman domin ganin matakin da su dauka sakamakon yadda aka saba wa dokokin kasa musamman matan ya salaman ma'aikatan ba bisa ka'ida ba. ta dai cikin labaran na Barka da Asuba wata kungiya mai zaman kanta ta masu kishin kasa da ake kira CCF a takaice ta yi kira da a hukunta tsohon darakta janar na hukumar kula da masu yiwa a kasa hidima NYSC Brigadier janar MK Fada domin hakan ya zama izina ga sauran masu rike da mukaman gwamnati. Kungiyar ta yi zargin cewa bangare na aikata laifuka na wata 6 da Fada yana rike da mukamin yana da nasaba da yadda ya yi karya da kuma ba da takardun bogi har ma da karya a shekarunsa da kaucewa ainihin aikin yi wa ƙasa hidima na shekara 1 da kamata a ce yayi da sauran laifuka na saba ka'idoji. Shugaban kungiyar na ƙasa dai Musa Ata a wani taron manema labarai a birnin tarayya Abuja ya buƙaci Fada da ya mayar da dukkanin wani kuɗi da ya samu a matsayinsa na shugaban hukumar ta kula da masu yi wa ƙasa hidima NYSC da kuma albashin da ya karba a aikin soja daga watan Oktoba na shekarar 2020. Ata ya bayyana cewa kungiyar ta tsaya tsayin daka kan karar da ta rubuta tun da farko a dangane da Fada domin neman a sallame shi daga bakin aiki. A cewar sa dai Ata ya ba wai kawai Brigadier janar din da bai cancanta bane ya gaza sosai a aikin da aka bashi na wata 6 wanda ya rike yana shugabancin hukumar ta NYSC. Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 Arewa Radio tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji shafukanmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1 da kuma WhatsApp akan 09087126715 a dakace mu.
Najeriya ta ɗauki harami, kowa ya ji a jikinsa. Talakawa na buƙatar canji na alheri. Shi yasa da jam'iyyar NNPP ta yi kira suka amsa da babbar murya suka ce Madugu kafar ka kafar mu. Kasuwa ta taɓarɓare, ilimi ya jikkata. Lafiya kuwa tana ta koken rai kwakwai mutu kwakwai. An cefanar da jihar Kano ƙarƙashin gurɓataccen mulki na san zuciya. Shi yasa jam'iyyar NNPP ke fatan kawo muku ɗauki. Me kamar zuwa dai shi akan aika. Ya al'ummar Najeriya da jihar Kano dabo mai albarka. Domin samun makoma ta gari shekara ta 2023 ko tabbata kun zaɓi Dr. Rabi Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Kuma ku zaɓi injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano duk a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Wannan sako ne daga Alhaji Wada Abdullahi Rano. bar kama da dawa daga sashen tallace-tallace mai sauraro na damar ziyartar shafinmu na intanet a www.arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa har ma da sauraron mu kai tsaye da kake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Babban zaben kasar Malaysia da bai kammala ba a Malaysia ya samar da majalisar dokokin kasar ta farko da babu rinjaye. Jagoran 'yan adawa Anwar Ibrahim ya samu mafi yawan kujeru, amma kawancen Pakatan Harapan ya gaza samun rinjaye. Gamayar jam'iyyun da ke mulki karkashin jagorancin Ismail Sabri Yakub ta sha kashi a mafi muni a zabuka, inda ta samu kujeru 30 kawai daga cikin 178 da ta tsaya takara. Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. To a bangaren na harkokin kasuwanci, wani bangare na kungiyar masu masana'antu ta ƙasa wanda suke samar da lemukan sha da dangoginsu a fadin Najeriya sun kalubalanci shirin gwamnatin tarayya na sanya wani haraji na kaso 20 akan lemukan sha a fadin ƙasar nan, wanda suka bayyana cewar hakan zai yi barazana ga harkokin da suke gudanarwa. Kungiyar dai ta bayyana hakan ne yayin wani taro da ta gudanar a can jihar Lagos. Kungiyar dai ta bayyana cewa wannan yunkuri zai yi mummunan illa ga harkokin da suke gudanarwa na kasuwanci, bayan da har yanzu garin da aka yi na harajin naira 10 akan kowace lita na abubuwan sha da ake amfani da su a kasar nan har yanzu yake ci gaba da tasiri wajen wargazawa tare da kawo cikas ga harkokin kasuwanci na mambobin kungiyar a faɗin Najeriya. Za ku saurari labarin wasanni. Kasar Qatar ta zama kasa ta farko mai karbar bakonci da ta yi rashin nasara a wasan farko na gasar kofin duniya bayan da Ecuador ta lallasa Qatar da ci 2-0 a ƙarshen mako. Dan wasa Ener Valencia shine ya zira da kwallayen biyu kafin a je hutun rabin lokaci, bayan da na'urar taimakawa alƙalin wasa ta soke kwallon farko da ya ci. A tarihin gasar na shekara 92 kasashe masu karbar bakonci sun yi nasara a wasanni 16 tare da yin kunnen doki 6. Sai kuma hasashen masana yanayi. To da Allah, birnin Kano da Dutse a jihar Jigawa za a fuskanci ne rana kama wani sashen 35, yayin da Bauchin Yakubu da can jihar Gombe ake sa ran za a yi sanyi kan ma'aunin sashen 34. A kudancin kasar nan kuwa Ikeja da ke jihar Lagos da Akure a jihar Ondo za a yi rana kan ma'aunin sashen 32, yayin da Enugu da ke jihar Enugu da kuma can jihar Imo ake sa ran za a fuskanci ne ɗimi kan ma'aunin sashen 35. Idan muka bar gidan Najeriya, birnin Soweto a can kasar Afirka ta Kudu ana sa ran za a fuskanci yanayin cida kan ma'aunin sashen 26, sai kuma Yawundi da ke kasar Kamaru da ake sa ran za a cida a can ma da yardar Allah a kan ma'aunin sashen 29. Tumi sauraro da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanunsu. Tun da farko an ji cewar wani tsagi da ya balle daga kungiyar Afenifere ya amince da takarar Kwankwaso. Rikicin jam'iyyar PDP ya ƙara kamari yayin da gwamnonin G5 suka kafa wata kungiya. Wata kungiya ta dage cewa dole ne korarren shugaban hukumar NYSC ya fuskanci hukunci. Daga ƙetare kuwa, babban zaben kasar Malaysia da bai kammala ba ya samar da majalisar dokokin kasar ta farko da babu rinjaye. Hangi baya kawo nesa.
hangi baya kawo nesa kar magana kenan a wannan rana ta litinin a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na arewa radio 93.1 a zangon fm. Kulawale Umoni shine tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da arewa radio a zangon fm.